ko ina. To washe garin kawai sai na fara ganin post wai ni dan zina ne ba ni da uba ni wane ne wallahi garkuwa Allah kenan ko kai mutum ne. In na taɓa luwaɗi kada Allah ya bani rabon duniya da lahira. Dan taɓa ba. Amma ta furta cewa ni an yi luwaɗi da ni a gabanta. Kuma ina kaiwa mutane ɗin fim suna ci ni ma su ci ni. To wannan dalili shi yasa nake so kotu ta bi min hakkina. Ta ce ba ni da uba? Ta ce kuma ni ɗan neman maza ne. To wannan ɓatanci da taimun a duniya shi ne nake so kotu ta bi min hakkina. Yanzu ranka daɗe tana kulle kenan a police station ko kuma an? Wannan ka rubuta ka aje tana kulle a police station sai ranar Monday za a kai mu a kotu insha Allah. To amma ranka daɗe maganan auren da aka ce ta yi kirarin. Kai wallahi bara in gaya ma abin da ya faru maganar aure ƙarya ne. Matata ce ta bakanta min akanta.